bani da balle ya rabbana, ƙara bani sirri zan yi yabo abun ƙuratina. Sayyada Fatima sirrin Mahmudu Maulatina, bani sirrin yabo kada dan hikima in wanzake. Sanya tauraruwar mata Sayyada Fatima, yan Fatima tuni ma na zo ne muke gaida ke. Rabbi kariyo salati sau adadin da ba san shi ba, tun nabi ya da ainihin rahmati babban uba. Ali har sahabbai duk a saka ba zan bar su ba, shirfa'uni ma ku yarda da ni inuwar ku in dan fake. Shehana Abul Abbas Jilani na sa da ku, Shehu Barhama Iyasul Akbar na fake da ku, naku Abdulhamid na ma'aiki ne na zo gaida ku, Shehana mai hujja